gwada mini kauna na manta ba. Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya domin nishaɗi. Haka kawai kowa ya tsane ka don ka rasa iyaye. Samun gurin nan yanda babu kowa a gurin nan in sha sigari na yanda nake so ga dan shegen da ya sai tanka mun kowa da kabarin sa yi. A'a Allah wallahi in na sha na koshin je in samu shinkafa da wake ta 50 in ci in je in samu kunin ana naira 30 ko na 20 sai ga gobe na yi fari. Barka dai ya gida madalla. Ina ga yau ko gobe zan zo gidanku insha Allah. Ina zuwa zan kira ki ka ji kato kai wannan dan wahala ne shi gida ganin wannan abas ne shi ge munafiki na buya amma da zuciya yazo yau yana koya mai shashari subhanallahi yar wahala. A lafiya kalau wannan wa nake gani kaman Baban Tinkiya an faɗa mai Allah annabi zai na shaye-shaye yaƙi dai na shaye-shaye wace iri gaskiya za a gaya ma kawai shi ne dan ka rasa iyaye ka ta irin wannan abubuwan. Bari in je in same shi dole mu gaya ma Allah annabi. Kai yanzu Baban Tinkiya dan Allah dan annabi kai kanka daidai ka zo ka tsaya a tsakiyar layin nan babu kowa ka zo ka kunna sigari irin siyasa kana sha. An faɗa ma gaskiya ka ki ɗauka an faɗa ma gaskiya ka ki ɗauka sai an yi magana ka ce ana sama ido. Me yana ka a ciki kabarinka daban kabarina daban ka kyale ni shashaye na yanda nake so. Tabbas manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ba abin da babu ruwanka amma kai ka sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kullu miskirin kamu wa kullu miskirin haramu dukkan abun mai giya ne kai me yasa kake shan abun mai. Tabbas manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan abun mai giya ne na sani amma ka kyale ni shaye abin da nake so shi Allah gafurur rahim ne. Ina faɗa ma qala Allah wa qala rasulu to gaskiyar ba za ta dauka ba. Ba matsala na gano matsalar ina zuwa. Koda iyayenka ba sana koda sun bace kenan ka sa a raina ka so yana tun da kai na nan kai wai taki na da kai rai gaskiyar kenan ya addu'a tun da dai mun san rabbana na nan yo biyayya ga dukkan iyaye su ma ai iyayen ne ani fa gaskiya fa na san. Mama na kin gwada mini kauna ba za na manta ba. Mama Hege baki. ayo Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya domin nishaɗi.